To jama'a barkanmu da wannan lokaci a kuma nan kafa da muke yin sharhi kan fina-finan Kannywood, inda yau ma za mu tattauna akan shirin labari na mai dogon zango da kamfanin Sierra Movies. Wallahi tallahi ko yau ka ce zaka dawo da maman Sumayya gidan nan, yau zan bar gidan nan naka, wallahi kuma dole ka sallame ni. Tun bayan zuwa hutun lokaci gabanin watan azumi, shin to koyaushe za a dawo don ci gaba da gabatar da wannan shiri na labari na series. Kafin yanzu dai sun ce bayan sallah za a dawo, inda a yanzu shiru dai kamar wasa-wasa. Har zuwa yanzu dai babu ɗure shirin labari na. Ko kun san yaushe za a dawo, kuma kun san dalilin da yasa har yanzu ba a dawo don ci gaban wannan shiri ba? Ku danna mana like kuma yi subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Sai dai a yi ɗa kwance uwa kwance. Haba. Ai ban ma so ta faɗa miki ba umma. Ki haƙuri da ƙayya. Wallahi zafi nake ji a cikin raina. Ji nake zuciyata kamar za ta fashe. A wannan dogon shirin mai dogon zango dai an tsaya ne a season na 6 kuma episode na 13. To shin kowa ne raba gardama da ake dakon dawowarsa, kuma yaushe ne zai bayyana a cikin wannan shiri da ke tafi nan gaba? Ina makomar Prezo da kuma Lukman bayan bayyanarsa, duk da Lukman ya riga ya aje makamansa a soyayya da Sumayya. Zuwa yanzu dai za a iya cewa kamar lokacin da daraktan shirin ya bayyana Aminu Saira ya yi, da ake salon fara bayyana shirin. Wato ina ƙara ba mu haƙuri, muna nan ba dare ba rana muna ta ƙoƙarin kammala aikin. Insha Allah ba da jimawa ba za mu sanar da ranar da za a dawo a wannan shiri don ci gaban season 7, ma'ana kashi zango na 7. Ina mana godiya kuma muna jin daɗi, muna ƙara jaddada godiyanmu ga masu kallon wannan shiri. Ubangiji Allah ya zumunci, kuma muna kallon ƙorafe-ƙorafenku da tsokaci da duk kuke yi wanda yake na gyara. Muna kokarin daukar gyaran insha Allah, wanda kuma ba gyara bane ba, ku ne kuka fahimci haka. So Allah yadda za mu samu wani lokaci na musamman mu wayar da kanku akan wannan. Sannan kuma game da masu tambayar, akwai kashi na 2 wanda mu dora shi ba, ma'ana season 2 ba mu dora shi akan YouTube ba. Don Allah ya so yadda za mu yi kokari kafin mu dawo season 7 din, yi kokari mu dinga dora muku shi koda guda 2 ne a sati, duk ranar Juma'a da duk ranar Litinin. In Allah ya da zamu kokari mu kammala dora su guda 13 kafin mu kai ga dawowa season 7 in Allah ya so ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi, muna godiya sosai, kuma muna ba ku hakuri dan jinkiri da ake samu. Aikin ne yana da matukar yawa da kuma wahala, kuma da taka tsantsan. Allah ya ba mu dacewa. Ina zuwa. Wai Hajara, ke idan an kira ki a waya ana zaune a cikin mutane kawai sai ki tashi ki je gefe kina ansa waya. Aliyu aure zai yi, kuma idan Aliyu yayi aure tafiya zai yi, don haka bana so in ƙara ganin ɗayan ku a tare da shi. Ya cika gane, ba idan kokan mu ne da sauransu ba. Mu ne abokanansa, mu ne abokanan ango. Da ina aka yi aure mu za mu kai shi ɗakin amarya. In dai ba ma nan to zai kewar mu kuma zai shiga musifu kashi-kashi. Shut up! Will you keep quiet? Ku fice daga gidan nan. Ku wuce ko in sa a fita da ku mana. Yanzu Alhaji, dan rayuwar da muka yi da Aliyu kenan ta tafi a banza kenan, an raba mu kuma ba fansho ba garatuti. Kai, dalla mu ware. Aikin kamfani kuka yi? Kai, ga ya cewa kan dan nasu ya ƙara zuwa inda muke. A gaya mai mu ma ba mu ƙara neman sa ba. Stupid people. Kika ce ya kira Umar da brother din shi. Yes. Kuma ya nemi masa aiki a NNPC. Yes, but... But what? You did the right thing tun da kin gaya min gaskiya. Ina zuwa. Where are you going? Ina zaka je? Yau sai mutumin nan ya bayyana duk inda yake. Tunda suna da wata kyakkyawar alaka tsakaninsa da Umar. Kuma kin ga ya damu da shi tunda har yake yace masa yake kiran shi da brother din shi. Ku danna mana like, ku yi subscribing domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin mu. Sai dai har yanzu mutane son sani ina ne matsaya akan shirin na labari na, da mutane na ganin cewa ko an dawo shirin ba wani armashi zai yi ba.
saboda inda aka tsaya a shirin bai yi wa mutane daɗi ba.